Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barka da fatar kuwa na cikin koshin lafiya. Su kamar yadda muka samu kawo muku abubuwa wanda suka shafi samun kuɗi a online, haka zalika a yau ma mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ta baka damar samun Shiba Inu ba tare da ka sa ko sisi naka ba. So idan kana kallon wannan bidiyo ne a YouTube, za a ji muku da nashi a comment a description na wannan bidiyo, sannan idan kana kallon shi ne wato a Facebook, za a ji muku da shi wato a comment na farko. So da farko za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So ka tabbatar kana da wato telegram. A telegram ake samu wannan free Shiba Inu. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan shi ne wato wannan yadar wanda ake samun Shiba Inu a cikinsa. Ok, so kamar yadda kuke gani dai gashi nan balas ɗina idan kuka duba ana da wato 4,600 na wato wannan Shiba Inu. Minimum withdrawal ɗin shi 2,500. Idan ka yi mati ɗin mutum hudu za ka samu minimum withdrawal. Sannan ana bonus a cikin shi duk bayan 24 hours kana samun guda 1000 idan kai wannan guda 100 ne kawai, ina ga guda 100 ne idan kai wannan get bonus gashi. So duk bayan 24 hours ake shi. Idan kuka duba za ku ga cewa ni na riga da na karɓa lokaci bayan 24 hours da karɓa wannan bonus ba. So idan kuka duba dai a bonus ina gashi da abin da nake da shi. So yanzu za mu yi withdrawal domin mu jarraba mu gani ko zai fita, saboda dama dai mai withdrawal ɗin shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, mun cire shi normal kuma ya fita ba tare da wata matsala ba. Idan ka inviting ne za ka samu wannan wato Shiba Inu, ko da ba ka inviting wannan bonus gashi ana ta wannan hanya za ka samu abin da ka cire insha Allah. Sannan akwai test da ake yi gashi wajen test. So already dai ni na riga da na kammala wannan test. Ya wannan test ma idan kai shi za ka ga kaya kusa ka samu minimum withdrawal. So yanzu za mu je wajen yin withdrawal. Ok, so idan kuka duba dama na saka wato wallet address ɗina saboda na yi withdrawal a cikin shi ba sau ɗaya ba. So yanzu za mu saka musu wato minimum abin da za mu cire a cikinsa. Ok. Ok, so yanzu za mu tura wato kamar da kuke gani gashi nan za mu yi confirm na abin da za mu cire. Ok, sai mu jira shi domin ya sauka. Ok, so masha Allah idan kuka duba ga withdrawal ɗin mana ya successfully sun tura mana da wannan Shiba Inu da muka yi withdrawal. So da za mu duba a cikin wato Trust Wallet inda muka tura shi, za mu ga cewa sun tura mana da wannan Shiba Inu da muka yi withdrawal. Ok, so gama a cikin wato Trust Wallet namu. Ok, so muna fama ne da wato matsalar network ɗin ne bai da ƙarfi. Ok, so yanzu da za ku duba za ku ga cewa abin da muka yi withdrawal gashi nan sun tura mana da shi 4,600 gashi nan ya sauka a cikin Trust Wallet namu. Gashi nan idan kuka duba muna da wato 20,350 gashi nan. Kun ga cewa mai withdrawal ɗin shi a cikin mai withdrawal ɗin shi ba sau ɗaya ba sau biyu. Idan kuka duba mun cire shi wato kusan sa'o'i 5 kenan gashi nan mun cire kuma wannan yana fita ba tare da wata matsala ba. Sannan mutum hudu ne za ka yi inviting ka cire, wannan yana fita a je a guda garanti ne bayan shi da wata matsala. Wannan shi ne takaitaccen bayani akan wannan bidiyo, da fatan wannan bidiyo zai amfani mu. Mun gode mu haɗu a lokaci na gaba.